Haka ga labaran yammacin yau Alhamis daga Leadership Hausa, sunana Habiba Sandalimu. Dubban jama'a a jihar Ribas sun taru a gaban gidan gwamnan jihar da ke Port Harcourt domin tarbar gwamna Fubara. Magoya baya daga kungiyoyi daban-daban suna ta rawa da murna don nuna farin ciki da dawowar gwamnan. Wannan na zuwa ne bayan shugaba Bola Tinubu a daren ranar Laraba ya janye dokar ta-ɓaci da ya sanya a jihar, wanda hakan ya sa aka dawo da gwamna Fubara, mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu da 'yan majalisar dokokin jihar kan kujeransu. A ranar 8 ga watan Maris 2025, Tinubu ya ayyana dokar ta-ɓaci a Ribas tare da dakatar da gwamnatin jihar na tsawon watanni 6 saboda rikicin siyasa tsakanin gwamna Fubara da tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce shugaba Bola Tinubu baya yin jagoranci na gari wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Atiku ya faɗi hakan ne lokacin da ya gana da wasu shugabannin siyasa daga jihar Borno ƙarƙashin jagorancin Mohammed Kumaliya. Ya ce 'yan bindiga da 'yan ta'adda na ci gaba da mamaye ƙauyuka tare da hana manoma yin noma, lamarin da ya kira babbar gazawar shugabanci. Atiku ya ƙara da cewa taɓarɓarewar tsaro a yankin arewa maso gabas, arewa maso yamma da arewa ta tsakiya na nuna cewa gwamnati ba ta yin abin da ya dace don kare rayukan jama'a ba. A wani labarin kuma, 'yan sanda a jihar Neja sun kama wasu mutane tare da ake zargi da ƙirƙirar garkuwa da kansu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Wasiu Abiodun ya ce lamarin ya faru ne a ranar 2 ga watan Satumba 2025, lokacin da aka samu rahoton garkuwa da wani mutum a unguwar Mandela da ke Mina. Daga baya kuma aka samu kira daga wata lamba tare da neman kuɗin fansa naira miliyan 7. A ranar 3 ga watan Satumba, 'yan sanda suka kama wani mutum mai suna Suleiman Dauda. Bayan yi masa tambayoyi, an kuma kama wasu mutane 8 a unguwar Mandela. Ƙarshen labaran kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu za ku izartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukarmu na sada zumunta a Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Sandalimu nake cewa mu na lafiya. Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.